yana cewa washkuru ni'matillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Idan Allah subhanahu wata'ala ya muku ni'ima to ku gode wa Allah matukar in Allah kuke bauta masa. To babu ni'imar da Allah yi wa al'umma irin ni'imar samuwar Annabi Muhammadu. Wallahi babu shi. Babu wannan ni'imar. Saboda haka shi taron maulidi taro ne na godiya da ni'imar da Allah ya yi mana, ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabinmu, manzanmu sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa kake ganin kowane lokaci za a je wajen maulidi, ai ba wani sabon abu ake ji ba, a tarihin manzon Allah nan dai shi din ne dai ake ji. Amma me yasa ba a gajiya da ji, ba a gajiya da sauraro? Saboda shi manzon Allah wani irin halitta ne shi kadai, haka Allah ya yi shi, babu